kike a cikin ƙwayar idona, so ya saka har na fara manta kaina. Ki bayyana ne miki zantuka na ƙauna. A duniya ban gaike baludiyata, bulisuwata ya ke sarauniyata. Na baki mai sanyi a zuciyata, zama da ke ya fi abin kuɗi da mota. Akan ki zan iya bayar da dukiyata, akan ki zan iya fansar da rayuwata, akan ki zan iya komai masoyiyata. Zan kare duka haƙinki da lafiyata. Taka a sannu mu je duniyar masoya, habibiyata hasken ki baya ɓuya. Da kin fito 'yan mata su dinga zariya, sun san farin akushi bai kama da ƙwarya. Na ɗan mara soyayyar ki zan wabauta, iya wuya zan miki maganin magauta. A sai da nama sai dai wurin mahauta, da ni da ke mun zamto jini da hanta. Na durkusa kalli cikin ƙwayar idona, ruwar ki ce a ciki ke ta juya ƙauna. Farin ciki na shine na ganki guna, da kin yi kallo na so yake buguna. Ni na yi sa'ar dacen masoyiya, mai hankali nutsuwa dan kina da kunya. Da kin fito za na kira ki gindiya, baturiya ce ke ko bahaushiya. Ni naki ne Yusuf M Sadiq hakika, ƙaunar ki raina kullum yake wasaka. Na kwana in tashi da ke cikin hazaka, ba za na manta ba da ke masoyiya.